alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a na cikin wannan masana'anta ta fim wato Kannywood, kamar yadda kowa ya sani, directors da producers, duk wanda ya samu wani abu a dinga sakin jiki ana rabawa ko ana taimakawa na ƙasa. Wannan abin ya mun takeici, mutum yi tafiya har gidan Buhari ije ya karbo wani abu, amma daga shi sai iyalansa isa ne bai san ya taimakawa ƴan uwa al'umma ba. Wannan abin ine mun takeici, abin ine mun takeici. Kuma a ce to gara ma Nuhu, na ji an ce Nuhu ya yi rabon kuɗi, to wannan rabon kuɗin da iya raba ya ba ƴan uwa kowa ya samu. To dan Allah dan Annabi, ina sa Abdul Ahmad mai kwashewa, ka ɗauki hali irin na Nuhu da Allah ku dinga raba kuɗi, a dinga raba kuɗi. Kowa ina samu yan fim, tunda ba ku kaɗai kuke yan fina-finan nan na Hausa ba, ko ba haka ba, mu ma muna ciki. Ba za a ban mu a nan ba, su ga baban labaran nan gurin duk ba a san da su ba, wallahi ba abin da aka bashi. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ya yi tawakkali. Nuhu mutumin arziki ne. Yawwa. Ya tallafa mana, ya ba mu kuma mun mai addu'a. Ayoyin da muka ringa sauka masa su sun isa. Da addu'o'in da muka ringa yi wa ƴaƴansa sun isa. Allah kuma ya saka masa da alheri. Duk wanne maka ka yabe shi, wanda koyi ma ba ka ja hankalinsa akan gaba shi ma ya dinga yi maka. To dan Allah dan Annabi, ke me zaki ce? Haka yake. An taimaka miki. An tallafa mana, ni ma ba an taimaka. Gashi an baki sai ni ban kike yawo zulilan kamar an miki gorin makaranta ko school fees baki da shi.